sauri ka zo mana. Ka san da wallahi idan ya zo ya tarar da ka akwai matsala ko? Kai sauri ka zo da Allah. Baki ta ai sai ka iso. Kai kaɗai nake jira. Tun da nika sallama Khadija ban abin da yanke ba. Ya ake ci kwana biyu. Kin da tabbata cewa baban nan naki benan. Ki san tsohon niki ta yayin soja na ha wallahi da ya to gidan ga ya ci mai duk matsala an same ta. I beg forget about that old man. In don't find me. Mi ci mi kalan. Wallahi fool. Kadi inna lillahi. Kamfa kana fa burge ni ba. Wallahi Khadija ki dai bari. Na yin Allah kadi akwai matsala. Ki sani ko Khadija duniya ce wala ke fadu abin da daga na baki da gaske naki wasa ni dai yanzu baban nan naki shi dan matsala na wala serious ba wata wasa ba ai mugun yin ki ne kai over ke da na samu kudiya ta mu mamanki bai ta ba kari ne kai ana baba Khadija laya dama baka fita ba? Ban fita ba. Me yasa miki ne? Na ga jikinki na wani kadi haka. Na mamaki ne ganin ka. Gani na? Ko dai akwai wani abu wanda kika boye ni? Ba komai ba. Me ke faruwa? Da Allah ne shiga dauko min kafet din nan zan dan kwanta an huta. Garin duk ya dry ko ka zo ATM baka samu kuɗi. Je dauko min. An biya mu masalarin din salarin kuka malam. Ka je banki layi ya hai mutun 1000. Da Allah ba ni dan bincira. Dauko min hilon nan da Allah. Ki bani hilo na ce ko ba kya ji? Ya rage mata aure ne kai ma in huta mala. Abu ka ji gani komai ma ya dauda wallahi. Na fara bacci wallahi. Khadija! Na'am abba. Ana kiran yaro yana wani. Me kika yaran? Fito. Na buga ni. Ba wai ga ki ba kiran ki ne in ga tsawon ki ba. Kina jina? Yau saura kwana ga magana da mun kai. Saura kwana buɗe bakin ki. Kwana uku ke tabbata. Wallahi daga yau bari ga miki. Ko kuturu ko makawo duk wanda gani garka ga yazo zance wurin ki. Get over here. Bai hankuri insha Allah ba za Ki buɗe bakin ki ban jinki. Ya hankuri insha Allah ba za a samu haka ba. Dama wani ne nake jira ya zo ya haɗu da kai. To ina cike da wani tun shekaran jiya baya shi. Ya ce wannan matsalar kisa ba matsala ta ba. Don ba a mai san tsohon banza nan ita gani. Wallahi in tara samari nan daga yau sai yau. Wallahi duk wanda ya zo ga ko ni ko shi in faɗa miki.